Waka. Ubara kan sauti in dai da rai rabo bai gare ba. Hassada Takice amma waɗansu su basu gane ba. Barganin ka tara na san da yaro ne aka san babba. Ɗaukaka daga Allah shi za ya ba mu ba mai kwacewa. To abin da nake yi sunan ilahi ne sanyawa. Wannan shi ke ba mu dama har ma mu zo mi tsarawa. Rabana na gode kyautar da kai mun na morewa. Tuka kar salati marar adadi ga babba dan babba. Shugaba na litta annabi shugaban mu abin duba. Wannan sanyi bada ne kuwa ya bashi ya gama tabewa. Sana'at sira ce kowa da tashi ni magatawa. Wani kushe taka don me yasa kake kushe tawa. Rufi shi ya nufe mu miyowa ka har ta takawa. Har ma a biya mu je gidan biki mirerawa. Ko anan wallahi na gode rabana sarkin kyauta. Ka rike sana'arka in ka fahimta na dangetawa. In waka ki fahimta ne da halinka menene nawa. Lokacin da na fara ne abun fa kamar wasa. Na iya sana'o'i daban-daban a ballayin wasa. Sana'ar da na fara a duniya ɗinkin takalmi. Kana na yau gyaran cocila da yan bibiyo duba. Kuma na yau sana'a ta cincin kuyo duba. Na sai da ke har abadan ba zai wuna manta ba. Na yi aiki na dako a kai da baro an doran. Kuma na yau sana'a sai da masara kuyi dubawa. Adamai daga rago na sai da shi ba zai wuna manta ba. Na sai da dabino har ayoyi ne ban dina ba. Ni kuma ne waka Allah ya so da ni ba ku ne ba. Farin jini daga Allah shine ya bani ba ne rori ba. Sai da ya gini sai ka ga baban sai na suna. Ko uban sai gini sai ka ga ɗan sai ya zo guna. Ko uwa ta guje ni sai ka ga yadda wai na suna. Ko ta gini sai ka ga familin su suna bina. Haka ne dan titi ko ina shago na ruwake. Ka rike sana'arka an ka bar ta to kayo wauta. Kai bidiyo kai waka abokina ya fi ka je kwace.